goma fa ina da'awa, ba kotun da ba a kai ni ba sel ɗin da ba a ɗaure ni ba akan da'awa fa. Shehunnanku na ɗariƙar abin nan, ɗariƙun sammaniya, katmiya, burhaniya, ku je ƙasar Sudan, Allah ta'ala ya tsame su daga halin da suke ciki, amma ku nemi 'yan Sudan ku tambaye su, ku ce musu wane ne Adam Az-Zubair An-Nijeri, ku je ku tambaye su, ku gaya musu, ku tambaye su su ce ku ce musu su gaya muku ya wace rayuwa ta shekara 10 wani abu a ƙasar Sudan, waye Adam Az-Zubair An-Nijeri. Ba alfahari ba, ku ƙananan 'yan iska ma 'yan kadan abin nan, ku ƙananan 'yan iska ma wai ku ne wai za ku yi barazana, ku ne za ku yi barazana, wai ku ne za ku yi mana barazana wai da takaddar kai ƙara, wai mu za ku yi barazana da kai ƙara. To in ba ku fasa ba ku ƙaunar Allah, uban da bai fasa fa ba baya ƙaunar Allah. Kai bari dai in koma dai karatun littafin, an jima ana abin nan ɗina, mutane da dama sun ɗan abin nan ɗina cewa a dai ya haƙuri a tsaya iya littafin, amma fa kun fusata ni, billahi lazi la ilaha illa huwa kun fusata ni, ku ƙananan 'yan iska, ƙananan 'yan iska irin ku, ƙananan shegu irin ku a Najeriya inda aka yanke mun cibi, na fita awe na dawo lafiya, a nan Najeriya ni za ku yi wa barazana, ni za ku yi barazana. Ibn Hajar ya ce wal jawabu amsa anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq, ya ce wannan hadisin la tasubbul amwati yanda kuke ganin sa am din nan ba haka yake ba, ba haka yake ba, ana takaice shi da hadisin Anas wanda ya nuna cewa an zagi mamaci a gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Laifin malaman ku ne mabiya, wallahi malaman ku su suka ja muku, su ne suka hana ku kuka koma dole sai dai ku yi ashar, saboda an kawo ilimi malamin ka ya laɓe, an zo an yi ɓarin ilimi, an karanto hujjoji da dalilai, an karanta hadisan manzon Allah, an karanta sharhin malamai, malaminka ya kasa fidda kai kunya, a matsayinka na mabiyi jahili, ɗan iska, ɗan titi, me za ka yi in ba a shar ba? Dan Allah wannan mataki za ka ɗauka, ku gaya mun gaskiya, saboda Allah in za mu muku adalci, mabiyan ɗariƙar Tijaniya ya za ku yi saboda Allah, me mafita? Shehunan sun kasa cewa komai, kuma kun ba su lokaci, kun jira su fidda ku kunya, kun jira su kawo hujja da dalili su kwace ku, su kwaci wannan tsohon da ya cika da diwani, wannan shaidanin tsoho, fasiki, ɗan bid'a, fajiri, mara tsoron Allah da ya cika da diwani, wannan tsoho da ya cika da diwani ya bar duniya da diwani ɗin nan. An ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da tauhidi. Me yasa ba kai mu ƙarar ba? Wai ya kai har yanzu ba ku kai ƙarar ba? Uban me ya tsai da ku je ku kai ƙarar mana, ku je ku kai mana. Uban me kuke jira? Uban me kuke jira? Malam ya ce